babanku Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Wannan kira ne zuwa ga Yusuf Buhari da Fatima Buhari da Zara Buhari da Aisha Buhari, uwar gidan mai girman shugaban kasa Muhammadu Buhari, da dukkan masoyansu. Daga cikin abin da za ku yi, Allah ya tausaya muku, ya tausaya masa. Bayan addu'o'inku shine dole ku buɗe foundation na jinkan al'umma. A mulkin babanku mawadata masu arziki 'yan kasuwa sun kare, sun talauce. Wanda duk bai gaya muku wannan ba ya ha'ince ku, ya ƙarya yake muku, ba masoyinku ba ne. Don haka ko kuma ya zo bai da ko sisi, talakawa ne suka rika tara mai naira 10, mai naira 20 da kudin su yayi mulki. A lokacin da yake tura account First Bank ana tura mai kuɗi, ba mai naira 10 a cikin ku, ba mai arzikin da kuke da shi a yau. Kai Yusuf Buhari, an yi lokacin da duk 'ya'yan shugabannin kasashe ba mai arzikin ka da Afirka. Talakawan nan kafin babanka ya zo kujerar mulki, su suka tara wa babanka kuɗin da har ya iya takara. Masu 1000 wata kosai take toyawa duk sati sai ta tura. Wani shushena yake yi ya tura, wani tela ne ya tura, wani kafinta ne ya tura. Yau babanku ya yi mulki, masu arzikin ma sun karye balanta ne wanda ba su da shi. Ko kuma yau kuna cikin masu arzikin ƙasa, kuna ba cikin masu tsawon arziki a duniya. Wasu talauce ku kuma kun yi arziki. Ku sani wannan dukiyar da kuka samu a mulkin babanku ba ta kuma ce ku kadai, ta al'ummar Najeriya ce. Ku cire ta, ku ji kan al'umma, ku zagaya. Muna da marayu a Zamfara sun fi 1000, muna da marayu a Sokoto sun fi 1000. Wanda bai gaya muku wannan ba ya ci amanar ku, ƙarya yake, munafikin Allah ne. Muna da marayu a Kebbi sun fi 1000, muna da su a Katsina, muna da su a Kaduna, muna da su a Kano, nan ma akwai su, ba inda babu su. Waɗannan marayu duk an kashe iyayensu a mulkin Buhari ne shekara 8. Ka kaddara ba shi ya kashe su ba sakacin shi bane. Yana da haƙƙi a dukiyar da take hannunku yanzu, yana da haƙƙi. Ku yi foundation mai suna Muhammadu Buhari Foundation. Ku ɗau nauyin marayu dubunnai a Sokoto da Zamfara da Kebbi da Kano da Katsina da Jigawa, duk inda marayu ke, ku yi fito da waɗannan dalolin da kuka tara, ku fito da su ku ji kan al'umma. Ku fito da su ku ji kan al'umma. Wanda duk ya ce gaya muku wata magana ba haka ba, ƙarya ne. Bayan wannan, ku fito da wata dukiyar, ku rika sadaka da niyyar Allah ya kai mai lada. Akwai waɗanda yau in mun taru duka da jahilanmu da masu imaninmu mun gafarta mai, mun yafe masa. Akwai waɗanda aka ka haƙƙi kashe akan wannan a kansa a mulkinsa, su kuma wa za a je a kira ya gafarta mai musu. A Katsina Malam Muhammadu Buhari ya bada umarni duk wanda ya shigo da shinkafa a harbe shi, sai da ai gawa makabarta ta musamman ta waɗanda aka rika kashewa masu shigo da shinkafa. In ƙarya na yi a kai ni kotu, in babu makabartar, don Allah a harba mutum don ya shigo da shinkafa ya yi daidai. Idan ba a gaya muku wannan ba, an ci amanar ku ne. Ku nemi iyalan waɗannan bayan Allah, suna nan cikin talauci, suna nan cikin kuncin rayuwa. Ku yi sadaka da dukiyar da ku tara, ku yi ta mai sadaka. Allah ya kai ladan kabarinsa. Makabarta ce guda ta 'yan shigo da shinkafa, har ba umarnin harbi ya bayar. Wanda duk ya gaya muku wata magana da ba wannan ba a mulkin babanku, ya ci amanar ku ne, ƙarya ne. Ga malami ya zo ta'aziya, wai ya fashe da kuka, wai an yi asarar masu gaskiya, an yi asarar masu, ku gaya mutane gaskiya mana. Babanku ne ya rufe boda shekara 8 tun da ya hau, ya ce saboda amfaninmu ya yi daraja, saboda a daina shigo da makamai, da an rufe boda makamai da ta'addanci karuwa iko raguwa ya yi. Ok, ba za ku amsa ba? Ba na yi don neman yardar wani, wallahi. Wallahi neman yardar Allah nake nema. Da an rufe boda ta'addancin karuwa iko raguwa yi. Sauƙin rayuwa mu samu ko tsadar rayuwa mu samu.
to wannan abin wanda duk bai gaya muku a wani mulkin babanku aka yi wannan ba ya ci amanar ku, kuma har ya mutu yana ganin wannan abin daidai ne. Wasu al'umma sun karere, al'umma ta shiga wahala, abinci ya tsada, wajibi ne ku nemi gafara al'umma. A mulkin babanku, a mulkinsa aka yi kusan shekara ɗaya da wani abu ana strike ga su Zaharaddin nan, sai da suka kusan shekara 7 suna digiri, kai kace digirin lahira. Wannan bai gaya muku wannan ba ya ci amana ku ne, kuma faɗan da muke ba zagin shi muke yi ba. Ku je ku karanta ƙarƙashin hadisin marrabi janazatin, Imamun Nawawi ya faɗa cewa mamaci ya mutu a faɗa abin da ya yi mai kyau ko mara kyau, wannan ba zagi ba ne. Annabi ya ce la tusubbul amwat, bai ci karo ba, babu cin karo, ba a zagin mamaci, amma ana faɗan abin da yi ko na alkhairi ko na sharri, wannan ba zagi ba ne, ba zagi ba ne. In kun yi wannan za ku rage wa mutane raɗaɗi. Akwai ɗimbin da yawa talakawa karatu ya gagare su, ko kuma ya kwashe ku ya kai kun yi secondary a Ingila, kun yi jami'a a Ingila, to ga yan talakawa nan primary da secondary ta gagare su, ku zo ku ta ɗaukar nauyin mutane a ƙarƙashin wannan foundation, ku ta sa su a makaranta, ku ɗebe mutane jahilci. Domin shugabanci abin tambaya ne ranar alƙiyama. Idan kuka yi wannan za ku yi daraja a idan al'umma, a ga kullum kuna faɗi tashi wajen haƙoƙin al'umma.